ibiya da hamdallah, salatu ma'assalamullah, bisa ɗaha rasulallah, abin zaɓi na ramani. ina so in ji zancen ka da an yashe tijani. Da alai arzabansa ka sadiriya da matansa, da masu biyan addininsa, da dukkan masu begensa, da dukkan masu imani. Na roƙonka ya rabbi mu'ini na aya hasbi, ka sa haske cikin kalbi, ka ban ikon yaban kudubi, mumidil kauni tijani. ina so in ji zancen ka da an yashe tijani. Bala ya sayi bulbasi a mai kada mai alarrasi, bala ya shehu nurasi, ka dubo zuciyar kasi, da haska ka da nurani. Gaban madadinka ya kuduku a yashe yi ka yauci zubu, ka zati na a yahibbu, ka sani izo cikin sahabu, waɗanda ka bunka tijjani. ina so in ji zancen ka da an yashe tijani. A domin rabbi ya baka yawan falala yake beka, da katmul auliya uduka, ba katmi a bayanka, da zai cika ali irfani. Ka kai ne katmu ba shakka, ashe kuma talikai duka, ba babu wanda ya sanka, ba sai muktar kakanka, habibullahi adnani. ina so in ji zancen ka da an yashe tijani. Karamomin kana dewa, ba ba su kita yi wa aiwa, ba ba ni ya su niwa, ba domin na ji kam dewa, su kan ɗi mauta ya kazani. Da wanda ya gankaran juma'a, da rallisinaini na juma'a, ka so ya kera duka sa'a, ya sa mu shiga cikin jama'a, su je jannatu ridwani. ina so in ji zancen ka da an yashe tijani. Salatul fati an baka, da jauharatul kamal duka, ka za asma'u maulaka, rasulallahi ya baka, ina ya kamar ka tijani. Yana a cikin karamanka, a yashe yin an baka, ka ceci mutan zamaninka, gare su sabu babu duka, su je jannati rahmani. ina so in ji zancen ka da an yashe tijani. Bakar guda fa an baka, zamanin shekarurinka, da ɗan 20 a bayanka, ya shehi na yi roƙonka, ka sa ni cikin su ikwani. Zalika mun ji an yi faɗi, gare ka shehu kalloɗi, mal bilal an ka faɗi, kaman kuma yanda an ka faɗi, ga mai mulki sulaimani. ina so in ji zancen ka da an yashe tijani. Zalika auliya uduka, fa kai ne shugaban su duka, sha madadin su na ji duka, wurin ka su zam a bayanka, wa an talkut kailani. Idan an taru nan mashar a ranar za ka hau mimbar, kana kamshi kamar ambar, kana haske kamar na badar, ana nuno ka tijjani. ina so in ji zancen ka da an yashe tijani. Muna nan du a damar ka, ana nuni gare mu duka, ana ce shugaban mu duka, don duniya fa mu duka, waliyan layi tijjani. Mu mabiyan kamar samu, mage da uba kamar namu, dariƙa ba kamar namu, ana wurdi kamar namu, babu kamar ka tijjani. ina so in ji zancen ka da an yashe tijani. Tijjani ka kama hannunmu, ka kai ga rasu manzanmu, ya tashi ya je ya cece mu, gurin
Allahu maulanmu shadidul qahr rahmani. Kalamun ce ga mabiyanka su san yarda da kakanka, ka duka samu cetonka, ka zalika du masoyanka su san mutuwa da imani. ina so in ji zancenka da ya shehu tijjani. Dan sun je makwancinsu kamar sun je gidajensu, ba ba si ga kowansu, ka su lallahi zai je su ya ba su jawabu imani. Idan an tashi ran tashi da an nuri muke tashi, muje kamshin muna tashi muna tafiya kaman mashi, ko koma ga ɗai rani. ina so in ji zancenka da ya shehu tijjani. Da ana jalla na yi bara bisa makiya gaban nazara, ka arzu kuɗai ya ban shukura gaban hakuri bisa kadara, a domin shehu tijjani. Tsira ga duka mai sharri ga zalika kulli zigairi, mutum ne ko kuma gairi da ala jallaban kairi, a domin shehu tijjani. ina so in ji zancenka da ya shehu tijjani. A nan ne za ni sa aya a baitocin da yau na biya, Tusamma ni a yau na biya, Abba Gausi ne ya yau aniya, kin baiti ga tijjani. Ina so in ji zancenka da ya shehu tijjani. ina so in ji zancenka da ya shehu tijjani. Tsira ga duka mai sharri ga zalika kulli zigairi, mutum ne ko kuma gairi da ala jallaban